zinare, girka daga ki sai an tare ta gidan Aminu Kaura Goje, duk makiyanki sai sun doje ta bani mai kudaden bamu musa kai wa bida ka samu ta gaban waɗansu gugana wanda shi ke tare kokan gama da nuna sai dai damu ko yaushe addu'ar bakin Allah da dawa isi ya samu kafin biki ake yin kamu a gare mu ka zamo bango haka Allah ya nufa yake so a gazamuwa in ka ji shukar da babu taki ce kai nuwa ka yarda ku yi lawuto kalli turuwa rabi sallala rasulu ba na yin mantuwa Ali da sabon musuluncinsu da karbuwa domin darajar su rabu sanar da karbuwa yawar ɗaki bilkisa ba ke ba damuwa huta tamka ta jinjirin da kasashen uwa ta amanar mai jakar kuɗi ke takun gawa mai gadon zinara bilkisu taka lafiya ta amanar mai jakar kuɗi sannu mazan jiya mai gida na rabana ya ƙara ma lafiya sabar zo jarumin ma'an koya an iya mai jaka ta kuɗi gwanin maka gagara kwaikwaya masu dama bar su kasa riga ta kaya kai garkami ne da an saka tilas a tsaya mai iya ma na ka ba su bata maka kariya ka gulbi lagabin ka ne kogin maliya kai suna jihar Kano da garin Zaria Abuja Nasarawa ka je har lafiya nan wanda na kai kake a Lagos kai mamaya ko ka yi min da kyautuka sai dai godiya arziki na ka jama'a da dama ke moriya isiya ka ki zarin gari bangon ganuwa darajar ingar makon sani ta ɗara taguwa rini ne ka dangare mai daɗa hawa da zakatar kuɗi kake kuma ɗan kasuwa haka sashi na laulawa kai ne ko kuwa mai gida na ka bani mota zan yi wawa tangare gun biki na bilki su ne zuwa bartanin mai gida na kai basuwa ga amarya ta janin ta cadan gawa nan nusar da lokaci sanya gararrawa rayin har akwai rabo nan zuwa akwai ya fi dangana a cikin rayuwa barkikin kawo da yan adawa da majajjawa da garin zinari mulki sakar da kisa ne baiwar Allah mai yanki sai sun tsare ke da bincike a cikin dubu kokin ware mai garin zinari mulki tuwa an kare masu uwar daki ja miki ne aiki sannu gwanar kirki alakar makiyanki kai ko sun ki dan dole su barki sannin ki na fisa Allah kara uwar daki kiki dan karyaki rana mai raba aiki shine takinki na yaba da halinki runguma la haula ba su yi miki illa ko da sun kulla godewa Allah na fisa uwar daki duk bai miki warragi kwaza ya kiyaye ki giwar mata na fisa jaragamar taki ban kyautar mota dan darajar dota kin zama kallabi a tsakanin rauna rundunar talakawa ta kice je kike zauna tawar daki na fisa bani na yau murna kisa min kyautar mota kisa ban kyautar mota kice a ban kyautar mota farko mai wakar dota a bani ko yar toyota a bani komai tsofanta da bisa sasa su ban mota kin ji mai rundunar talakawa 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 kin ji mai rundunar talakawa dare kina kai kuka na ta gidan Ali na Kaura
saka ni na gaishe ku. Hajji Murtala mai karan bosuwa, Basiru mai gareji ka taka, har da Soni ɗan kamasho, Muhammad mai shago ka taka, Hassan na Aminu Kaura goji, na Amana Aminu Kaura goji, Sallani mai kwamfuta namu, Sallani mai kwamfuta namu, da kilo hafin ɗan zabarmawa, soja ɗan zabarmawa namu, to a gaida ke yar daki, Naja'atu yar daki, Jamila yar Nafisa uwar daki, yan wajen Nafisa uwar daki, da Aliman direban mota, wani Alhaji Sira gaishe ka, Masa'udu Maskili na gaishe ka, Masa'udu Maskili na gaishe ka, Wasiya duk na gaishe ku, Wasiya duk na gaishe ku, Shamsu ɗan Kanawa gaishe ka, Injiniya mai Kasiya gaishe ka, mai unguwa Nasira, Alhaji Siraji Sira namu, Hafiz na Ado Gwanja namu, Uban majalisa Sa'adu, Kura na Aminu Kaura goji, Sabandi da Funtuwa gaishe ka, mai Alaki ja mai Fastak, Alhaji Kano na gaishe ka, Amana Rabi'u Kwankwasa namu, Amana Rabi'u Kwankwasa namu, Amana Madugu Kwankwasa namu, Kwankwasiya ba sirki, Kwankwasiya ba sirki, Alhaji Kano mazajen yaƙi, Katafila sarkin aiki, Bashi Nasira a gaishe ka, da Dawisu sarkin wanka, Allah bula mai hansali, mai katan na gaishe ka, Rabi na Amanan mai jakar kuɗi, Zainab Bauchi Kwankwasiya tamu, Zainab Bauchi Kwankwasiya tamu, Chakawa Aminu Kaura goji, Bos na Amanar Nura na gaishe ka, Sarkin Wani sai na gaishe ka, Baban gida na kaka a gaishe ka, Uban na garin Bosu wajen zaki, Sani na Amir Bobi na Dan Funtuwa Balangada gaishe ka, Oga Angas gaishe ka, Oga Eto ina gaishe ka, Alƙawura na Amanar mai jakar kuɗi, Abuja Idan Amanar mai jakar kuɗi, Yayi da mai gidan wanka namu, Giwa na Agege na saka ka cikin waka, Zalzala Amanar Kano jigo, Zayata Bigi na gaishe ka, Alhaji Abubakar Gezawa, Nasir Darakta gaishe ka, Amana Aminu Kaura goji, Zalgalo da Buhari gaishe ka, Kaura na garin Bosu wanawa, Najiri na Kura gaishe ka, Bala na yan yara gaishe ka, Nuna da baban yadda mai dije, Nabila kana fito na gaishe ki, Aisha Katsina na gaishe ki, da Maryam Yola sanne ki taka, Fomi Jos na ambaci sunanki, Sa'adiyya Kaduna gaishe ki, Bilkisa Abuja na gaishe ki, Wasi Taraba da Murna, Isa Solo na mai jakar kuɗi, Zainab Maman Ahmad tamu, Okashi Ciyaman gaishe ka, Dashi MC gaishe ka, Yaya Zira na sako kawa gari, Kadari gare gwanin mu, da Mustapha Chaku zaki, na baka ƙaura goje gwanin kirki,
solo ina gaishe ina malakawa mai jaka ta kuɗi na zama barak nasbawan Allah zama na gobe sai na gaishe ina malakawa mai jaka ta kuɗi na wala amana mummin sofa ina malakawa isiya bawan Allah wazo da ne gidan wasan mu gidan amina ɗaura goje namu wazo ya gidan wasa ne wazo ya gidan wasa ne to a gaida